da ke tare da kai sai ka umarce su da su yi alwala. Alwala ba irin wadda muka gada a wurin iyaye da kakanni ba kuma irin alwalar da ainihin aka gada wurin malaman fiqh ba, amma alwala irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wadda ta zo tsantsatta a cikin alqur'ani da hadisi ba tare da kiyasi ba ko kuma ra'ayi. Ya zo cikin sunna hadisi sahihi daga al-Imam Ahmad, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shar'anta yin basmala a farkon alwala, don haka in ka zo zaka fara alwala sai ka fara da bismillah. Wannan sunna ta ainihin tabbatar da haka, kuma abu ne wanda yake wajibi. Faɗan basmala ɗin wajibi ne, domin a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda duk ya ainihin ya alwala bai ambaci sunan Allah ba shi da alwala. Shi yasa in dai ka zo alwala kana ji kana gani da gangan kememe ka yin bismillah, ka tabbatar da cewa baka da alwala, alwalar ka ta baci. Wajibi a kula da wannan. Idan kai bismillah nan sai ka ainihin wanke hannayenka duka guda biyun hannaye. In muka ce hannaye muna nufin tafin hannu, sai ka wanke tafin hannunka duka su biyun za ka haɗa ka cuccuɗa su so uku, ba wai nan uku nan uku kamar yadda mai iziya yake ba. A faɗan wannan maganar bid'a ne, balle aiki da ita. Sai za muka ce maka alwalar irin wadda manzon Allah ya ce, ba irin ta iyaye da kakanni ba irin ta malaman fiqh ba, irin ta manzon Allah. Dan haka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hadisi sahihi daga sayyidina Uthman cikin sahihul Bukhari da Muslim ya nuna cewa ana alwalan ne a wanke tafukan hannayen duka za su cuɗi junansu so uku, ba wai wannan uku shida ba. A'a, in kai haka kayi bid'a sai ka tuba. Abin da zaka yi haka zaka ɗibo ka ciccuɗa kayi ɗaya, ka sake ciccuɗawa kayi biyu, ka sake ɗibowa ka ciccuɗa uku. Haka yazo daga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ciccuɗawa da aka ce maka kakka tsetsefa yatsunka a wannan wurin, ba nan ne wurin tsefa yatsu ba, ka ciccuɗa yatsun da kawai gaba ɗayan su ciccuɗawa zuwa wuyan hannu. Sannan ka ɗibo ruwa da tafinka na dama ka ainihin kurkura bakinka. Kurkura wannan da za ka yi ba a nan ne za ka yi aswaki ba, aswaki ana yin shi ne tun kafin a fara alwala. Yanzu ka riga ka fara alwala, don haka in ka ɗibo ruwa da hannunka na dama sai ka ainihin gunsa, sai ka kurkura bakinka. In ka kurkura sai ka zubar, ka sake ɗibowa ka sake gunsa, ka kurkura ka zubar, ka sake ɗibowa ka sake gunsa, ka kurkura ka zubar. Kayi uku kenan. In tafin hannunka yana da ainihin kwarfi mai yawa yadda zaka iya kwarfowa kuma bakinka babu datti yadda yake zaka iya da tafi ɗaya ka yi so uku, babu laifi. Ya tabbata cikin sunna, akwai ainihin hadisai akan haka cikin sunan Tirmidhi. Ka kwarfo haka sai ka gunsa, ka kurkura ka zubar, ka sake gunsa, ka kurkura ka zubar, ka sake gunsa, ka kurkura ka zubar. Yayi daidai in kai haka. In kuma kayi kowace kwarfa ka ɗiba ka kurkura ka zubar, yayi daidai haka. Sa'annan sai kuma shaƙar ruwa tare da fyace shi, ka ɗibo da hannunka na dama ka shaƙa, sannan sai ka sa hannunka na hagu sai ka ainihin fyace, ka sake ɗibowa da hannunka na dama ka sake shaƙa sai ka sa na hagu sai ka fyace, ka sake ɗibowa da dama ka sake shaƙa sai ainihin ka fyace. Ko kuma ka ɗibo da dama ka sa hagu ɗin ka fyace, ka sake ɗibowa da dama ka ɗibo da dama ka sa dama ɗin ka fyace, ka ɗibo da dama ka sa dama ɗin ka fyace. In kai haka yayi. Hadisan na nan duk cikin sunan Tirmidhi insha Allah. Bayan ka gama shakar ruwa da fyacewa sai annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama ka kai matuƙa wajen shakar ruwa ɗin, sai dai in kana azumi. Idan lokacin azumi ne, Ramadan ko ba Ramadan ba, in dai kana azumi to zaka shaki ruwan sama sama. Amma in ba azumi kake ba to ka kai matuƙa ka shaƙa sosai, kuma kakka shaƙa yadda za ka sheƙe ka suma. A ka shaƙa dai yadda za ka san ka kai matuƙa sannan ka fyace. To sai wanke fuska. Wanke fuska, tsawon fuska yana farawa ne daga gindin gashi na ɗabi'a na yau da kullum na al'ada. An faɗi wannan ne saboda a yi ihtirazin mutumin da yake da saiko. Wanda yake da saiko don ka a ce mishi ana fara shafa ne daga gindin gashi. Mai saiko ya zama tsakiyar kanshi ne, nan ne gashi ya fara, ya ga zai faro daga nan ne, ba haka ake nufi ba. Don haka suke cewa gindin gashi na al'ada, wato ko da kana da saiko to sai kai kiyasi mafi yawancin mutane ina ne gashin su yake, to daga nan ne zaka fara ainihin wanke fuskarka. Ina fatan mun gane. Sannan tsawon fuska yana karewa ne zuwa ga ƙarshen ainihin haɓa, ba cikin haɓa ba,
ƙarshen haɓa, sannan faɗin fuska yana farawa daga gefen wannan kunnen zuwa gefen wannan kunnen, gindin kunne, gefen gindin kunne zuwa gefen gindin kunne. Wannan shashin shine ake kira fuska, shine shari'ar musulunci ta ce za ka wanke so uku. Wankin nan da za ka yi so uku kana wankewa kana ainihin ciccuɗa ko ina da ina ka tabbatar da cewa fuskar ka ta wanku, ka wanke ainihin haka so uku. Idan kai wannan sai kuma ainihin ka zo ka wanke hannayenka. In aka ce hannaye a nan, wankin farko din nan shine farilla, don haka sai ka wanke dukkan hannunka gaba ɗaya, abin da ake kira zira'i, tun daga yatsunka har zuwa gwiwar hannunka, kuma ka shigar da gwiwar hannun, ka shigar da gwiwar hannun amma ka ƙetare, amma ka shigar da ita, ka wanke gaba ɗaya, ka cuccuɗa gwiwar hannunka. Hadisi sahihi ya zo cikin sunan Daraqutni cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana wanke ainihin gwiwar hannun shi sosai, ka cuccuɗa, sannan to anan ne za ka bi ka tsatsefa yatsun hannunka ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, za ka bi ka cuccuɗa su haka. Wannan wanki shi ake kira farilla. Sannan sai ka zo daga wuyan hannu zuwa wuyan hannu, wannan na biyu, daga wuyan hannu zuwa gwiwar hannu, afwan, shine uku kenan. To waɗannan biyun ƙarshe haka za ka yi musu, daga wuyan hannu zuwa gwiwar hannu. Ina fatan jama'a an gane wannan. In kai wannan sai kuma ka dawo hagu, ita ma hagu kai mata haka. Wankin farko duka ciccuɗa yatsu ɗin nan haka, ka shigar da gwiwar hannunka. Na biyu daga wuyan hannu zuwa gwiwar hannu. Na uku daga wuyan hannu zuwa gwiwar hannu. Bayan kayi wannan sai shafar kai. Idan akwai rawani a kanka, rawanin da ya zan ba ka yi shi akan hula ba, in ka yi rawani akan hula irin na malamai da alƙalai din na manyan malamai da alƙalai da mutanen Misra din nan haka, to wannan ba za ka yi shafa akan shi ba. Amma in ya zama rawaninka ka ainihin kawo yadi ne ka naɗa a kanka, to wannan in ka zo za ka yi shafa akan shi. To rawani wanda ake ɗaura shi mara hula, in dai ka iya ɗaura rawani, ka ƙware akan me ake kira ɗaura rawani, ka san rawani ma zuwa kake ake koya maka ɗaura. Yanzu misali, ba wanda ya kai babarbare da Bakano iya sa hula a Najeriya, ba wanda ya kai babarbare da Bakano iya sa hula. Riga malin kuma ba wanda ya kai bazazzagi iya sa. To haka koyo ake ashe. To rawani ɗin iri biyu ne. Akwai rawanin da zaka ɗaura zai rufe gashin makwankwaɗarka duka, ya rufe duk kanka gaba ɗaya. To irin wannan ainihin rawanin in ka zo za ka yi shafa ainihin a kan shi gaba ɗaya, iyakan yadin kenan. Rawanin da ya zama kuma ka burtso gashin makwankwaɗarka, gashin makwankwaɗa shine gashin goshi, forelock, gashin goshi, wannan gashi da ke gefen goshi, za ka iya ɗaura rawani haka sai wannan gashi ya burtso. To in ya burtso, in ka zo ka shafi yadin kaɗai, sai ka faro shafa tun daga ainihin gindin gashin naka, ka shafo gashin goshin naka, sannan sai ka ƙarasa shafar ainihin a kan yadin, sannan sai ka dawo da shafar ainihin zuwa wannan gashi da ka fara. In kuma babu ainihin gashin ka rufe da rawanin gaba ɗaya, sai ka ainihin shafa tun daga farkon inda rawanin ya rufe goshinka har zuwa ƙeyarka, sannan ka dawo da wannan shafa kuma inda ka fara zuwa gare shi. Jama'a mun gane wannan? Wannan shine abin da sunna ta ce game da shafa akan rawani. Malaman bid'a ne suka yi kyama akan shafa akan rawani daga cikin ainihin waɗanda suke danganta kansu ga ahlus sunna, kamar yadda aka samu yan bid'a daga cikin yan shi'a suka yi kyama dangane da shafa akan hufi. Duk waɗannan baki ɗaya batattu ne, sun saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a magana su. Manzon Allah ya yi shafa akan hufi a halin tafiya ko a halin zaman gida. Wanda ya ce sai a halin zaman gida ne manzon Allah ya shafa akan hufi banda tafiya, ya yi ƙarya. Wanda ya ce sai a halin zaman gida ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafa akan rawani banda halin tafiya, ya yi ƙarya. Haka wanda ya faɗi akasin haka, ka ce sai a halin tafiya za a iya shafa akan rawani saboda an ce annabi ya aika wasu sun tafi jihadi sai umarce su rinka yin shafa a kai. A ka yi ƙarya, wannan waqi'atu ainin ce, ba ta nuna cewa shi kenan in ba halin tafiya ba za a yi shafa akan rawani ba. Mazaunin gida da matafiyi zai shafa akan rawani, zai shafa akan hutu, duk baki ɗaya daidai wa daida ne. Wanda ya raba ya tuba, ya istighfari, ya yadda cewa hukuncin ya haɗe gaba ɗaya. Jama'a mun gane wannan? Jama'a musulunci shari'a fa ba a faɗe da san rai. In baka da nasi kar ka faɗa. In ka faɗa da san rai ka zama ɗan wuta. Shari'ar musulunci in ta ce in ka ce amma shikenan ka fita.
in ta ce ka ce ka ja bakin ka kai shiru. Jama'a mun gane wannan da kyau. Wallahi in ba haka ba za ku waye gari kun mai da addinin musulunci irin addinin kiristanci. Addinin din kiristanci kowane ƙato zai iya shan palm wine ya sha banmi ya kwanta gari ya waye ya ce Allah ya mai wahayi jiya da daddare. Kuma sai a karɓa a rubuta a ce Allah ya taɓa wani wahayi a Osun State. To musulunci babu haka, komai girman ka baka isa ka ƙara ko ka rage ba, ka yi abin ka kawo shi yadda yake, ba ƙari ba rage. Saboda haka mu kiyaye, in kuwa ya zama kanka babu rawani, to in ka zo shafa a kanka sai ka kwaɓa hularka gaba ɗaya. Ba tsimbire irin yadda wasu suke a riƙe hannu hula da hannu ɗaya, a yi shafar kai da hannu ɗaya. A ina ka karanta? Shafar kai ana yi ne da waɗannan yatsu gaba ɗayansu na hannaye guda biyu, kuma a shafi dukkanin kai, haka sunna ta ce, a shafi dukkanin kai tun daga farkon goshi ɗin nan inda gashin ka yake har zuwa ƙeyarka, sannan ka dawo da shafa inda ka fara, haka sunna ta ce. Shafi'iya Hanafiya suka ce za a iya shafa wani bangare na kai, me yasa? Wai saboda wancan hadisi da aka ce annabi yana shafa wani bangare na kan shi sai ya karasa shafa akan rawani, aka ce babu hujja a ciki. Wancan hadisi ga ma'anar shi kun ji mun gabatar muku. Amma kanka babu rawani to zaka shafi kanka ne duka, ka dawo da shafar kan haka da yatsunka duka. Dan haka hularka ko miliyan 10 ka sai ta ka aje ta gefe guda, ka shafa ka dawo da shafar. Karka irin wannan dabarar da suke yi, wai su yan bariki sai ga ana wani haka dan shegantaka, an rike hular da gefen yatsu haka, ana tafiya haka, in aka dawo kuma sai a da sai a aje ta. To wa kai wa yau? Allah, ka aje hular gefe guda, ka shafi kan, ka dawo da shafar, sannan sai ka ainihin mayar. Jama'a mun gane wannan da kyau. Mata za su iya shafa akan hijabin da ya zama babu ɗan kwali a ƙarƙashin shi. In ta ɗaura ɗan kwali sannan ta kawo hijabi, to wannan kafin ta tashi wala labudda sai ta cire hijabin ta kuma cire ɗan kwalin ta shafi gashin kanta. Amma da za ta kawo shi tsurar hijabin ta sa a kanta, ya zama kanta babu ɗan kwali a ciki, sai ta zo sai ta dangwalo ruwa sai ta shafi ainihin saman hijabinta inda gashin nan nata sai tunta yake kamar dai namiji ga rawani, ta dawo da shafar daidai wa daida, babu komai akan haka. Karanta littafin almuguni na al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi. Mun gane wannan da kyau ko? To sa'an nan sai shafar kunne. Shafar kunne manzo Allah ya ce al-udhnani min ar-ra'si. Wannan hadisi ne sahihi bi majmu'i turuqihi. Hadisi ne sahihi bi majmu'i turuqihi. Karanta silsilar sahiha mujalladin farko da littafin ainihin sharhin Tirmidhi na Sheikh Ahmad Shakir mujalladi na farko, da kuma ainihin littafin fiqhiyyat al-khilafiyat na al-Imam al-Baihaqi tahqiqin Salman ya tsaya ya tattake wuri akan babu shakka wannan hadisi sahihi ne. Don haka annabi ya ce al-udhunani min ar-ra'si, kunnuwa biyu to jikin kai suke, hukuncin kai suke bi. Me ake nufi? Idan ka shafi kanka ka dawo da shafa, sai kuma wannan laimar sai ka shafi kunnanka da ita haka. Waɗannan manyan yatsu naka manya su ne za su shafi bayan kunnanka, cikin kunnanka kuma waɗannan yatsu na nuni waɗanda kake tonan faɗa da su za ka shafa haka. Mun gane jama'a? Saboda haka ake yi. Wannan shafa ta iya yiwuwa ka ce to ai malaman fiqhu sun ce wa tajdidul ma'i lahuma, to malamai suka ce wannan magana ita kanta bid'a ce balle aiki da ita, domin hadisin da yazo akai munkari ne. Don haka Imam Ahmad ya ce duk wanda ya sabunta ruwa ga fatar kunne ya aikata bid'a. Da haka ka zo sai dai ka dangwalo ruwan, sai ka shafi kanka, ka dawo da shafar wannan laimar, sai ka bi sai ka shafi kunnanka. Ta iya yiwa ka ce to ai laimar bata isar ba, sai aka ce ya tabbata manzo Allah yana shafar kai so 2, ya tabbata manzo Allah yana shafar kai so 3. Karanta hadisin cikin sunan Nasa'i daga Sayyidina Usman, babu shika dangane da haka. Dan haka zaka iya shafar kanka, ka dawo da shafar, sai ka shafi kunnan haka, sai kuma ka sake dangwalo ruwa ka sake shafar kanka karo na 2, ka shafi kunnanka haka, sai ka sake dangwalowa ka sake haka, sai ka dawo sai ka sake abin. Ai kan dai ba kan jaki bane, in dai ba kan jaki bane, in Allah so ya jiku, don ma dai ka ce bai ba to bashi haka, ai ibada ce, bashi haka. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To bayan kayi wannan ka gama alwala, abin da ya sai wanke kafa,
kafa in an zo wanke ta ana wanke dama ne sannan sai a wanke hagu, za a wanke so ɗaya, a wanke so biyu, a wanke so uku. Iya idan kafa ake shigarwa, idan kafan nan za ka yi sharhar da su, sannan yatsun kafafuwanka za ka bi ka tsatsefe su. Sunna ta nuna cewa babu laifi za ka iya tsefe su da yatsan ka karami haka, in kuma haka bai samu ba ko da wani yatsa za ka iya tsefewa. Mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka mu kiyaye wannan, in kai haka ka kammala alwararka, abin da ya rage maka sai ainihin ka yi addu'a. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ja'alni min at-tawwabina wa ja'alni min al-mutatahhirina. Wannan hadisi ne sahihi, al-imamu tirmidhi ya ruwaito shi da cikakkiyar riwayar nan da kaji. Muslim kuma ya ruwaito ko ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. To sai ka hada riwayar guda biyu sai ka yi aiki da ita dan hadisi ɗaya ne. Muslim ya ruwaito rabin farko ne, wannan kuma ya ruwaito shi duka. Hadisi ne sahihi, amma kakai ƙarin da mai ƙawa'idi ya kawo, waja'alni min ibadika salihin, wannan bid'a ne bai da asali. Kar ka ɗaga yatsa irin yadda in za a addu'a sai ga an ɗaga yatsa haka, da duk akwai mutane a firamare da makarantun islamiyya, Allah ya saka da alheri, amma wallahi bid'a ce sai an tuba. Ya kamata a gane, kar ka ɗaga ido sama irin yadda duk aka koya mutane a islamiyya, da duk ba kyau. Hadisin da ya zo akan ɗaga idon haka, al-imamu an-nasa'i ya fitar da shi cikin littafin shi amalul yawm wal laila da isnadi da'ifi jiddan, bai inda ba daidai bane kakkai. Daga yatsan ku dama ba shi da wani asali a cikin addinin musulunci, amma daga idan ne aka samu bai inganta ba, dan haka duk biyun gaba daya ba daidai bane kai. Addu'ar kadai za ka yi, babu wasu addu'o'i ke yi wajen wanke gaɓoɓi. A ce in ka zo wanke fuska ga addu'ar da za ka yi, in ka zo wanke hannu ga addu'ar da za ka yi, in ka zo shafa kai ga addu'ar da za ka yi, kurkurar ruwa ga addu'ar da za ka yi. Babu asali wannan, ka je ka karanta littafin ainihin al-mughni fi hamlil asfari fil asfari na al-imam Abdurrahim al-Iraqi, takhrijin hadisan Ihya Ulumuddin. Ghazali ya kawo irin waɗannan hayaniyar, Iraqi yace dukkan su baki ɗaya hadisai ne matattu ba su inganta ba. Dan haka jama'a ina fatan mun gane wannan. A takaice wannan ita ce alwala yadda ta zo a cikin sunna, musamman karanta Bukhari, Muslim, Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da makamantan waɗannan littafai na sunna, za ka samu ainihin waɗannan bayanai insha Allahu ta'ala. Amma ba a shafa akan hula, mutane su kiyaye wannan, ba a yin shafa akan hula. Abin da ya rage shafa akan kofi da shafa akan safa, shari'ar musulunci ta tabbatar da waɗannan, da shafa akan takalmi, cover shoes ko sandal ko slippers, duk ya tabbata daga cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ka zo ainihin alwala, ya zan kafin ka zo ga wannan alwalar dama ka yi wata alwala da ka wanke kafarka, sai ka zo sai ka sanya huffi. Menene huffi? Wani takalmi ne mai ƙasa irin na canvas, ƙasan shi shafaffe ne irin na canvas, bai da dunduniya, shi yake kira huffi. Sannan daga saman shi kuma irin su ɗaya da takalmin ruwa, ya rufe idan kafa har ya tafi ya rufe ƙwaurinka, sai shi ake kira al-khuf. Ana yin shi madarar fata ita kaɗai zallanta, wannan shi ake kira al-khuf. Wannan hukuncin khuffi nassoshi sun zo ƙarara akan shafa akan shi, nassoshi sun zo ƙarara akan shafa akan safa irin wannan da bature yake wa daga Ingila ko daga Faransa. Safa za a iya shafa ainihin akanta, hadisai ne karara suna cikin sunan Tirmidhi, ingantattun hadisai ne daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma sharaɗin shafa akan huffi da safa sai in ka sanya su kafin kai alwala, sannan ma'ana da kai alwala sannan sai ka sanya su, da kai alwala sai ka sanya huffi, da kai alwala sai ka sanya safa. Idan alwalarka ta kare ka zo sallah azhar ko la'asar ko magariba, to in ka zo kana zuwa sai ka ainihin shafi huffinka ko safarka. Yaya ake shafa akan huffi ko safa? An dai ce manzon Allah yana shafar saman huffin shi. Shi yasa al-Amiru Sanani cikin littafin shi Subul Salam yace lam tasbutul kamiyatu wala al-kayfiyya. So nawa? A so daya. Babu wani abu da ya tabbata cewa za a shafi huffi so uku ko so biyu, bai tabbata ba. Haka kaifiya, yadda za ga malaman fiqh sun siffanta cewa za ka sanya ainihin tafinka na hagu a ƙasan ƙafarka daga yatsunka, sannan tafinka na dama kuma a ainihin saman yatsunka na hagu, sai ka murzo sai ka taho haka, wannan bai tabbata ba. Ko kuma ka sanya yatsunka
ainihin na kafafuwanka a cikin tafinka na hagu, wannan kuma yatsu na ainihin wato abin nan yatsunka na dama su kuma ka ainihin tallafo saman kafarka, sai zama wannan kana murzo ƙasa, wannan kuma kana murza sama. Duk wannan baki ɗaya bid'a ne, sai an yi istighfari in an taɓa yi, bai tabbata daga manzon Allah ba. Hadisi sahihi cikin sunan Abi Dawuda, Aliyu dan Abi Talibin Allah ya ƙara mishi yarda yace da ake da ra'ayi ake addini, da a gani na ne addini, yace da ƙasan kofi shi yafi dacewa a shafa ba sama ba, domin ƙasa ne ke taka ƙasa. To da ka ake addini, dukkan mu da iyaye da kakanni ake addini sai mu ce to an hankalce, ai ƙasa yafi dacewa a shafa, ko ba haka ba jama'a jahilai sai su ce eh. To sayyidina Ali yace a amma ba da haka ake addini. Sai ce na ga manzon Allah yana shafar saman huffin shi, to shikenan in ka sake ka shafi ƙasa inda fatawa wani malami ne kafin ka san waɗannan nasoshi na hadisi, ba za ce ka aikata bid'a ba, domin shi ma malamin ba bid'a ya aikata ba. Amma ga hadisi ka ji garan gangariya daga sayyidina Ali, ingantaccen hadisi, ka ce ba za ka yi aiki da shi ba, babu shakka kai dan bid'a ne, kuma akwai munafunci a zuciyarka. Dan haka ka sanya safarka ka zo za ka yi shafa akan hufinka, a kaddara ga kafarka nan, kawai ka dangwalo ruwan sai ka zo ka shafa haka, sai ka miƙo kafa hagu ita ma sai ka dangwalo mata ruwa sai ka shafa haka, sai ka tashi kai tafiyarka. Haka law kana dinu bir ra'ayi la kana asfalul khuffi aula bil mashi min a'lahu. Yace da ra'ayi ake addini, to da sai in ce kasan hufi yafi dacewa a shafa ba sama ba. Sai ce amma na ga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana shafan saman huffin shi, don haka sai ka shafi saman huffinka, kar ka sake ka shafi ƙasa. Hadisin da aka ce wai annabi ya ce a shafi ƙasa ɗin, hadisin Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Ahmad sun ruwaito shi, hadisi ne munkari sanadan wa matnan, bai inganta ba, kar ka sake kai aiki da shi. Ko da malaman fiqh sun ce kar kai aiki da shi bai tabbata ba. Me ya tabbata shine shafan saman huffi ake, safa, huffi. To haka takalmi sai ka sanya sandal ɗinka ko ka sanya cover shoes ɗinka, kafin ka sanya sai kai alwala, in ka zo kana da bukata za ka ainihin iya shafa a kansu suma. Hadisai sun tabbata akan haka cikin sunan Tirmidhi daga annabi sallallahu alaihi wasallama, da cikin sunan al-kubra ta al-imam al-bayhaqi cewa annabi yana shafa akan takalmi. Haka aka ce na'alu takalmi, huffu daban, jorab daban, dukkan su an ce annabi yana shafa a kai. Safa, takalmi, huffi, duk manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana shafa a kai. In kai mazaunin gida ne, in kai shafa akan huffinka, kai alwala ka sanya huffinka, za ka yi awa 24 kana shafa a kai, yini ɗaya da kwana ɗaya. Idan kai matafiyi ne, za ka ainihin yi awa 48, yini 2 da kwana 2 kana shafa a kai. To bayan nan shikenan sai kuma ka sake dasa wata muddar daban. Abin da wannan bayanin yake nufi shine, a yanzu karfe 8 na dare, a yanzu da nake magana, misali sai kai alwala sai ka kawo hufinka sai ka sa, shikenan aka yi sallar isha, da aka yi sallar isha ka je kai sallolinka na shafa'i da wutri, kai kwanciyarka za ka iya kwanciyarka da hufinka, dan kana kwanciya da safa, to ba inda aka hana, in ga dama za ka kwanta da hufinka ko da safarka. Gari ya waye, asuba ta yi, janaba ba ta same ka ba. In janaba ta same ka kam al'amari ya tarwatse maka, amma janaba ba ta same ka ba, sai ka zo za ka tafi sallah asuba sai ka yi alwala. In ka zo alwala sai ka shafi hufinka, ka je kai sallarka, ka kintsa ka tafi kasuwa, daga nan ka ainihin je sallah azhar ta kama ka, sai kai shafa akan hufi, la'asar kai shafa akan hufi, magariba kai shafa akan hufi, isha kai shafa akan hufi. Karfe 8 na dare in ta yi, in kana nan cike da alwalarka za ka iya ci gaba da ibadarka. To daga nan duk sanda alwalar ta kanye maka, to bai halatta ka sake shafa a kan hufinka ba, sai ka yi sabuwar alwala, ka wanke kafarka, ka sanya hufin, sannan sai ka sake ɗiban sabon zango. Ko mun gane jama'a? To mazaunin gida kenan awa 24, mace kuma awa 48. Haka sunna ta kawo wannan rahusan. Gara ɓasa ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Al-Imam an-Nawawi yace duk mutumin da aka ce ya tabbata shafa akan hufi,
ya zo ya ƙi yin shafa akan hufin saboda yana kyama, to ya tabbatar da cewa ya aikata laifi a musulunci. A ce shafi mana ka ce to abin ne dai ni dai wanke kafar da ya fi natsuwa a zuciyata, to munafiki ne kai. Wanda ya ce ka wanke kafa shi ya ce kai shafa akan hufi, to me ya shafe ka? Ta ka ce alwalar ba ta ka bace cewa kai. In mutum ya zo wurin tela da yadi ya ce tela abin da nake so yadin nan so nake ka ɗinka min shi bai sai tela ya ce ba zai ba. In tela ya ɗinka yadin nan wurin can ya fito ya yi laifi, tunda ba a ce mishi ba, aka ce ɗinka bai sai ka ɗinka bai ɗin. To abin da yake damun mutane sai mutum ya ce ya za a ɗinka bai, to haka suke a addini. In aka ce yi kaza sai ka ce to yaya za a yi kaza a hankalce, waye ya ce ka aiki da hankalinka? Da an yadda hankalinka na da aiki da ba aiko maka da manzanni ba. Jama'a mun gane wannan kwakwalwar haka ba irin injin mota bane ko na mashin. Duk injin babur yana iya jan wannan gangan jikin babur din ko? Duk injin mota yana iya jan gangan jikin motar. Duk injin jirgin sama yana iya daga jirgin sama, haka injin jirgin ƙasa ko? To kai ko wannan kwakwalwar taka ba za ta iya jan wannan gangan jikin ba. An baka ita ne kawai dan in an zo maka da saƙon Allah sai ta taimake ka kai tunani, amma ita kadai bata isa ta jaka ba. Injin mota ya fi kwakwalwa ka ƙari game da ainihin yadda injin yake da alaka da motar fiye da yadda kwakwalwa yake da alaka da jinka, ka gane wannan. Don haka ba a ce kai aiki da hankalinka ba in shari'a ta ce. In shari'a ta ce ka kalli wuri ka za ka yi sallah, to ba a ce a yi aiki da hankalinka ba. Ka ce to ai a hankalce kuma ai wuri ka za yi dace, waye ce tunda shari'a ta ce to yi abin da ta ce. Ma'ana hankalinka anan kai amfani da hankalin ya bi shari'a ba ya saba ma shari'a ba. Jama'ar musulmi mun gane wannan ko? Wannan shine ainihin bayanai dangane da haka. Sai malamai suka ce da zan sanya huffi na daga gidanmu na yi shafa akan huffin, da na zo masallacin sai na ji ba ni da bukata in yi sallah da wannan huffin, sai na cire huffin a kofar masallaci sai na shigo cikin masallaci, shin zan iya yin sallah da ainihin waccan alwalar wadda ban wanke kafa ba, na yi shafa akan huffin kuma huffin na cire shi? Aka ce za ka iya yi. Me dalili? Asari ne ya zo sahihi a cikin sunan al-kubra ta al-imam al-baihaqi daga sayyidina Ali, Allah ya kara mishi yarda. Aliyu yayo alwala daga gidan shi, da yayo alwala daga gida da damuna ne, sai ya zo ya samu kofar masallaci ruwa ya kwanta, sai ga ba zai iya taka ainihin cikin ruwan nan tabo da huffin shi ba, sai ya kwaba huffin shi da yake namiji ne, Ali ga danga kusan yaki, da yayo tsalle haka sai ya dirgo cikin masallacin, dan ka san haka maza suke. Kaga zauna kawai kalalab kawai arna su zo su buge. Mun fahimci wannan. Sayyidina Ali har aka ce Ali Haidara, Ali gadanga kusan yaki, kawai da ya kwaɓe takalmin daga can sai ya riko takalmin shi a hammata, da ya yi tsalle kawai sai ya bugo cikin masallacin, sai ya aje takalmin shi gefe guda sai ya sallah. Jama'a mun gane wannan da kyau. Don haka sai malamai suka ce tun daga shi an samu cikin salaf ga su Sayyidina Ali sun aikata haka, babu laifi akan in ka yi alwala ka shafi huffinka, wata bukata ta sa ka cire wannan ainihin huffin naka, to za ka iya yin sallar haka ba tare da ka sake wanke kafar ba. Don wasu sun ce lallai in dai haka ta faru sai ka sake alwalar, wasu suka ce sai ka ainihin sake wanke kafar. Sai shi al-Imam al-Bayhaqi ya ce amma mu muna da shiriya daga salaf, tunda ya tabbata ga Aliyu ya yi sai ya kawo wannan, sai ce don haka na Aliyu za mu ɗauka. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To jama'ar musulmi a takaice kun ji yadda alwala take a sunna. Sai sai kai irin wannan alwalar irin da zaka koya matarka da ƴaƴayenka da duk wanda shari'ar musulunci ta ainihin hau kanka game da shi akan ka koya mishi ibada. Kuma ingantacciyar alwala, in mutum na da shari'ar musulunci tabbatar mishi game da ainihin ya bi ruwa ya zuba a ƙarƙashin gemun nan ya biya ciccuɗa shi. Shari'ar musulunci bambance tsakanin gemu mai yawa da gemu kaɗan ba, aka da yake gemu, shi ko gemu duk inda gemu yake gemu ne. Don haka in ka ɗibo bayan ka gama wanke fuskar ka so hudu, so uku, to na hudu
ba fuska za ka wanke ba sai ka ainihin wanke gemun ka cuɗa haka hadisi ya zo a cikin musnad imami Ahmad, hadisi ne sahihi akan haka. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Wannan ba shine mawdu'ur ra'isin mu ba jama'a, amma mawdu'ur ra'isin mu an ce ne kai malami da zaka yi ruqya sai kai alwala, to kaji irin alwalar da zaka yi. Na'am, za a iya yin haka. Mutum ya zo ya ɗibi ruwa, ya kurkura, ya zubar, sai kuma raguwar sai ya shaka, sai ya fyace. Sai ribo ya kurkura, ya zubar, raguwar sai ya shaka, ya fyace. Haka in kaya haka ya tabbata yana cikin sunan Tirmidhi babin alwala insha Allah. Allah ya shiryar da mu. Sai lokaci ya zo za a samu a siffanta alwala annabi sallallahu alaihi wa sallama da sallah annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin kasad guda, kasad ya dauka na audio da video duk baki ɗaya sai a yi ta yadawa a jama'a. Amma dai albishirin jama'a muna da kasad wanda muka siffanta sallah annabi sallallahu alaihi wa sallama ainihin awa 3 na video ne. Wannan ya faru ne yayin da muka je garin Wari ta Delta State, suka ce sun samu kasusuwa na sifatu salati da muka karanta, suna son ina ma da a taimaka a nuna musu abin aikace, shine aka yi aka dauka a cikin kasar na bidiyo awa 3 an siffanta sallah ta annabi sallallahu alaihi wa sallam. To yanzu kuma a takaice ta ji siffa alwala annabi sallallahu alaihi wa sallam. Karshe dai ka je ka san littafin da Dr. Fahad ya rubuta, sifatu wudu'in nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, siffa alwalar manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. An samu wani malami a jami'ar dan Fodiyo da ke Sokoto ainihin fassara shi da Hausa, ka je ka samu dan ka karanta ka fa'idantu. Abin da ake so kenan, duk abin da zamu yi na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To kun ji irin alwalar da aka ce jama'a, sai kai irin wannan alwalar, sai ka umarci waɗanda ke tare da kai, wanda za ka yi wa ruqya ko nushra. Wato in aka ce ruqya sunan duk irin wannan harkar kenan. Mutum kanshi na ciwo, in ka kama ka ne mai addu'a ka ne mai ruqya, yana da ke tare da kai sai ka umarce su da su yi alwala. Alwala ba irin wadda muka gada a wurin iyaye da kakanni ba.